NNPP. Adalci. NNPP. Adalci. Nigeria. Sai gwamnati. Nigeria. Sai gwamnati. Kaduna State. Sai wuri. Sabon gari. Sai Adalci. Ina ne magana Haruna Musa Danjuma wanda aka fi sani da Sultan. Kuma da su wani ciyawa. Zama a matsayin acting secretary na wannan tafiya na Gida salamu alaikum. Magana Ammar Ibrahim ya sauke babban titi. Duma mai albarka muke da tarin kurkuku. Ina a matsayin mataimakin sakatare na wannan tafiya ta wanda ana su ƙarfi. Allah ya iya mana. Acting hero, non